2019 apc ne take gwamnati a jihar Adamawa. Galibin mutane duka sun gani wani irin kamun ludayi ne gwamnan a karkashin jam'iyyar apc ya yi a jihar Adamawa. Ayyukan da gwamnatin apc ta yi a cikin kwana 100 na karbanta ragamar mulki a jihar Adamawa, wannan gwamnati ba su yi shi a shekara 1 ba. Saboda haka idan mutum ya fita yanzu bai yi sauri ba, don an ce juma'a mai kyau daga laraba ake ganewa ba ma alhamis ba. So sun gani sun tabbatar wannan gwamnati ba ta zo da niyya na gina wannan ƙasa ba. Saboda haka gwamma su koma su dawar da wannan gwamnati da ta yi sun gani a ƙasa, ta sake ta ci gaba ta ɗora akan abin da ta shimfiɗa. Yau a ofishinku kun karbi bakoncin wasu da ake tunanin cewa 'ya'yan majalisu ne. Su wane ne ma bakin ku yau din? Bakinmu da muka karba wakilanmu ne na jam'iyyar apc wanda aka zaɓe su zuwa majalisar tarayya. A cikinsu akwai distinguished senator Aishatu Dahiru Binani, wanda ita ce senator mai wakiltar Adamawa ta tsakiya, amma a jam'iyyance a jam'iyyar apc ita ce senator Adamawa a wurinmu, ita ce senator arewa maso gabas, ita ce senator arewacin Najeriya, don ita kadai mace senator daga duk wuraren da na irga maka nan. Na biyu akwai honorable Abdulrazak Namdas, memba mai wakiltan kananan hukumomin Mayo, Balwaja da Ganye da Tongo. Akwai honorable Yusuf Captain Buba, mai wakiltan mazabar Hong da Gombi. Sannan kuma akwai dan autansu honorable Jafar Abubakar Magaji, mai wakiltan Mubi North, Mubi South da Maiha. Su ne suka kawo mana ziyara yau na iyalin jam'iyyar apc. Ana raɗe-raɗin cewa dukkanin waɗannan bakin ku kamar ana tunanin shekara ta 2023 za su nemi kujera fiye da wadda suke kai yanzu, ma'ana ko a gwamnati ko kujeran gwamna a jihar Adamawa. Ko labarin suka kawo muku ne? Ba su kawo wani labarin neman komai ba. Idan za ka tuna, babban abun da ya sa jam'iyyar apc take adawa yau a jihar Adamawa rarrabuwan kawuna ne na 'ya'yan jam'iyyar apc, musamman manyanmu da suke sama. Abun da suka zo suka tabbatar mana shine su a majalisa da senate kansu a haɗe, kuma za su ci gaba da shawara da shugabannin jam'iyya, za su tuntuɓi kuma duka masu faɗa a ji a ƙarƙashin jam'iyyar apc domin a haɗu a zama sinsiya maɗaurinki ɗaya a gina jam'iyyar apc domin a ɗora ta akan tuba na sake karɓan jihar Adamawa.